maganin kanana kanana dan na da kanan mai yanzu gin wadan tsiya kwance muna ga karsha ko dauka kama da wani ba wani mace in ta juwa na baban zaba in ba sha dare ba an sha rana wannan haka yake zai fulani yar mutanen Neja waka ba ta sa gaban ke fadi yar mutanen Neja kamar maza tana ga mududu ko ba fada da wawan kallo eh Alhaji Shehu Yusufa babban wazirin Kabiru mijin Alhaji ya sa'ada eh babban wazirin Kabiru manya maganin kanana kanana Allah ya ma dauka mai gida ga zai fulani waka eh yarinya mai waka zaman mi mana na da dan bai wani ga sautin ke dan lambaiwa shi aka wani dan lambaiwa Alhaji Shehu lambaiwa wace kabari lambaiwa mai kawun shiri lambaiwa ni talin almukafa mandula dan ya uba ban ya udan sale baban sale almajirin ciro ma eh sali uban mutune da ummi uban sa mai sa'a na giya da masu injin naira ba don kuma da gada ta kare da ruwa ya ci godiya nake zibi ga nan mijin maza maza babban mai gida gida dodogon magauta shehu mai gado na kyauta shehu shi baya mugunta shehu farsa mai nagarta shehu shi aka wasa rawuta shehu Alhaji Shehu Yusuf mai girma mai matsayi mai daraja mai nasara mai hakuri mai ilimi mai Wazirin kabbar Alhaji Shehu mu dai maka jinjina Jambaiwa yo amana ni al'umma sai murna muke Jambar zo taka lafiya dan Yusuf bangban jinginar talakawa Wazirin kabbar Alhaji Shehu mu dai maka jinjina zamani yarinya mai lokaci eh Allah ya yarda Zainab Z baby eh iwakar Alhaji Shehu dan Yusufa uban Ahmed baban Khadija mijin Alhaji ya sa'ada sa'ar mata wazirin kabbar Alhaji Shehu mai dai maka jinjina tambaiwa yo amana ni al'umma sai murna muke jambar zo taka lafiya dan Yusuf bangban jinginar talakawa bane ya girma dan Yusuf Alhaji Shehu yaro ya tsare maka hidi kai hakuri wazirin kabbar Alhaji Shehu mu dai maka jinjina tambaiwa yo amana ni al'umma sai murna muke jambar zo taka lafiya dan Yusuf bangban jinginar talakawa ya ga hadarin kasa wanda ba a yi masa kabido tambaiwa ga zakin maza
Wanjin
babban wazirin kabari eh ba yaro bane ba sai an yaro bane eh ba yaro bane ma sai an yaro bane wakili da lailu dan uwan oga ga jinjina baiwa ina saka jauradini mai da dadar magana baiwa alhaji da ba abba abokin oga jinjina baiwa alhaji ibrahim rabada inai maka jinjina baiwa alhaji muhammadu abana nai maka jinjina baiwa alhaji kabira ali bacci nai maka jinjina dan baiwa alhaji shehu Yeah, I can do some cool.